shafar ma'aikata yar arewa ce ministan ayyuka na musamman dan arewa ne karamin ministan gona dan arewa ne ministan sadarwa na ƙasa Isa Alfantani dan arewa ne ministan ruwa dan arewa ne ministan kuɗi yar arewa ce ministan muhalli dan arewa ne ministan gona na Najeriya Sabo Nanono dan arewa ne ministan tsaro dan arewa ne